Lesu TV Gombe. Kuma dama ka ci garin kwacin ma, ni da ba abun da na ci gaba ɗaya turu audio. Yara sun je bakin famfo ne ga gane, kuma ba su dawo ba Allah to ba ɗaya isin da nake yi. Mazaje. Baba ya ke ci ne ka. Ana rana a garin Baba ka bari ba. Wallahi ba muke ta magana kana gani ba ruwa ba ɗaya kana gani. Bari wani yaro ya wuce rana mu tura shi ya go mana ruwa. Baba ana zafi ba. Aiwa ga yalo. Sai yalo zo mana. Kai zo mana. Allah dai ya kare ruwa. Ai go mana ruwa ban fura Allah. Sai zai jaye shi. Yawa Allah. Shi din baka ne kai ka Allah ka sauri da Allah. Hai. Bari fa. Mada ne ka gane kuma uzuri da Allah ka ruwa ni da nake yawa. Yalo ya ne? A gidan ma ba ruwa, bari dai in je ban fushi ba. Dan Allah ya sauri dan Allah ya sauri. Ka kofin mu rike kawai. Sauri da Allah. Allah ba ka gane ba ni ɗayan. Bari mana. Zan yi buki. Yi mana. Ba ni mana. Yi mana. Ni kamar da rike zan baka yin. Yawwa ga Allah ka ruwan nan fa. Hai maza. A ni za fara ba. Da Allah ni ne karami da Allah ku ya Dai gode. ya mana yayin ya fara. Dan su in mun haka ka san Allah. Ya kake gawo ne kan? Ni ba baka mun wallahi ko wallahi. Ya za ku mun haka dan girman Allah. Ni nake kumbulan ruwa na fi kowa jin ishi ruwa na. Kai ji mana ya ake ciki ne kan? Karo a bashi mai ruwa. Kai fa amma dai wallahi ya kare ba baba. Ya kare. Dan kawai kana zama a cikin mu shine za ka yi amma kuma ai Wannan wannan dai kawai da kun ga kun karfi na kun san na fi ku bukatar ruwan nan wallahi billahi. ka tura a kawo mamana. Amma kuma ai na fi kowa jin ishi ruwa kuma Za ka je na zama a cikin mu kawai. Ya kana gaskiya ba a ka kira shi karo ma. sai yalo zo. Gani, Yawwa yalo da Allah sake koma gida Allah ka dauko kofin nan kai mu ruwa fa. ai famfon babu ruwa ya ɗauke ni. Zuma da kin Kamar ya da ke zo ba. Da ka zo kuma. Kamar ya. baki nan suka yi da goyon zuba. Ka gani normal ai. Ni da ka hana ruwan Amma ba. fa yaron nan fa dan hau ne. Dan Allah ashe da bakin sai Wannan ni wannan bai san yaron ne. Ya ki zuwa ma. Maza ni kan bari je gida. Wala kai ba wani. Ku danna subscribe a tashar Lesu TV domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.